Taron ya gudana cikin annashuwa da farin ciki, kuma da yawa daga cikin masu sauraron shirin na zaɓi gwaninka wanda ake gabatarwa a duk ranar Asabar da kuma ranar Lahadi a gidan rediyon raypower ne suka samu halarta. A lokacin da muke tattaunawa da mai gabatar da shirin Muhammad Wasu Kawun Mai Gari, ya bayyana cewa shirin yana taimakawa matasa ta hanyoyi da yawa. Babban makasudin haɗa wannan taro shine akwai shirye-shirye da muke a gidan rediyo irin su wani shiri zaɓi gwaninka, akwai kuma shirin labarin wasanni. To ya muka ga kamar yadda sauran masu gabatar da irin wayannan shirye-shirye suke a gidajen rediyon su ko talabijin, a duk ƙarshen shekara sukan shirya taro domin su gana da masoyansu su ji shin ya yanayin wannan shirye-shirye da ake musu, wani guri ne suke ganin za su ba da shawara a gyara, sannan wani guri ne suke ganin za su ba da shawara a bunƙasa. Su ma wasu mahalarta taron sun bayyana yadda suka tsinci abin. Mutane suna amfana, akwai wanda zaka ga irin tanin suke samun wani idan ya kira waya ta wannan shirin, idan ya ji murya wata ta mishi daɗi. To anan yanda zan auri wannan yarinya ko ce wannan gwanatawa mai suna Aisha. Ina ma Allah subhanahu wataala godiya ga Aisha, ta yarda da ni, ta amince da ni, tana so na, kuma za mu yi soyayya 100%. Haka ne Aisha ko ba haka bane ba? Zaɓi gwaninka dai shiri ne da ake gabatarwa a gidan rediyon raypower da ke yada shirye-shirye a kan mita 106.5 a nan Kano a duk ranar Asabar da kuma ranar Lahadi da karfe 8 na dare. Tijjani Tasiu Dederi a labaran AIT Kano.